Shi transfer kala uku ne, wato transfer wadda za ka yi daga bankinka zuwa wani customer wanda kuke banki ɗaya da shi, wato same bank transfer kenan. Ko kuma daga bankinka zuwa wani customer wanda kuke banki ba ɗaya ba. Misali, kai kana amfani da GT Bank sai ka tura wa customer kuɗi wanda yake da account a First Bank ko UBA ko kuma Zenith Bank. To shi wannan nau'in transfer ɗin kala biyu ne. Akwai wanda ake ce masa instant transfer wato NIP kenan. Akwai kuma wanda ake ce masa NEFT transfer. Bambancinsu shine, shi NIP shi transfer ne wanda za ka tura daga bankinka zuwa wani banki wanda ba naka ba kuma ya shiga nan take. Shi kuma NEFT transfer ne shi ma wanda za ka tura daga bankinka zuwa wani banki wanda yake ba naka ba. Kuɗin za su shiga, zai ga alert, zai gansa account ɗinsa, amma kuma ba zai ɗauka ba nan take. Abin da ke faruwa shine, idan ka tura transfer wato daga safiya har zuwa ƙarfe 11:59 na safiya, to zai ga wannan kuɗin a lokacin kuma suka ɗan jima kaɗan zai iya cire su. Amma idan ka tura kuɗin bayan 12 rana, to ba zai cire kuɗin ba har sai kusan 12 dare kenan. Wato shine NEFT transfer kenan. Ina fata an gane. Idan kuma akwai abin da kake neman ƙarin bayani game da waɗannan transfers ɗin, da kuma yadda ake shigar da ƙorafi yayin da ka samu matsala idan kai ɗaya daga cikin waɗannan transfers ɗin, to ka kalli saman nan na sanya bidiyo wanda zai nuna maka yanda za ka shigar da ƙorafi kuma a dawo maka da kuɗinka. Idan wannan shine karon farko da ka samu tashar tamu, to kar ka yi wannan wata-wata, ka danna mana subscribe, ka danna like, sannan kuma idan kana ganin bidiyon nan yana da amfani, to ka share saboda sauran mutane su gani su amfana, ko ka rage musu wahalar zirga-zirga da ɗawainiya. Mu haɗu a bidiyo na gaba.